سلام على ديني أبيه وغيبته فمن لبتاسم بداء تسابه سلام على زرد وأين وتنسب على من واسبه لسر ورده سلام على قبول الأمين وريبته بريبة يا أمين يصدق وباسه سلام على روح الوكيل فإنه يوتي سلامي كل آت وبالجي وخاف قلبي فبالك زوات سبيل فغازه وذلك بمغفر أبيب فغفه متى مزقمتي قلب آت فبابه عليه صلاة الله ثم صلاته ومن قلب أمر كل رساله عليه صلاة الله ثم صلاته وتكسب رأى بفائه عليه صلاة الله ثم صلاته وأدفت إسراء النوار بفائه عليه صلاة الله ثم صلاته وآل مسابين أنزله بالغه شجت ولا إبال آلي أنقصوا لأن على كل أبد أنقصوا وجب فمتغى لا يطيب أمره وكل الذي يغوى أيضا يقدسوا فليس الأرض المستقر من الكريم ألا يزيد غريبه وينقصوا يمك رسول الله صار أسيبته ومن يرى أسبابه وينقصوا يمك رسول الله يتالي مدينته على أمر أن صار والغرب يابسوا يمك رسول الله يتالي منارة كرفنا آمة صار ينقصوا عليه صلاة الله ثم صلاته صلاة قلوب الكفر ساعة تكسو عليه صلاة الله ثم صلاته وآل مساجد الغديس تحدثوا على رسول الله لا سكر قرى ويوس قطر أكوان جاس ذكريارا يسير تياسل والإمام يمونه وجاءت يا يغسل أنا جنب قضاء جزاك الله وأرسل المرسل وسيلة تغرقين جاء أكبر أنا دعوت لطلبه مرأة جل شانه لقيت تغرقه ويجبته الليبيا يقال فرق أبولا ولا يقرأته وأبوة الجمالين كل أرضنا وجعلت لك الدين والصلاة التي أدارت دار الجمال كل الدنيا يريد يطلب المال ألا يطلبنا ومن لك السبيل بأحبة الدنيا هذا كلنا أنا وهو يتعشد جميع ذنوبه يكفينا من ربنا فقوم بالمسلمين كذلك لو خلوا سلام كان أغلقيا وقولنا حتى يبت فانا مساجدا ويبلغ صلاة رسالة على كبرى فقال لما كان ذلك بمبيني وأشهد بربنا كلمة تكفيها لقد رأى الرسول لكبير جهبنا يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله والسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد يا حبيبي يا
يا شافعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد صلى الله على خاتم الأنبياء محمد mu gode yaushe yana gaya al'umma duk duniya ba wanda ya so da ko iyaye ba a raka har kai ko wani ya siya bi ka san ne don wani wanda ka zana ya zuwa Allah ƙara masa kusanci Allah ƙara mana kusanci ko ba ka bane Allah ƙara mana kusanci da mai Allah wannan dukkan ne Allah ya haɗa mu da Allah ya haɗa mu a gaban gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ban ga muku wannan a duniya za mu gane cewa gidan shugaban kasa gidan gwamna gidan wani attajiri gidan wata amarya an mata gida mai kyau duk wani mai kuɗi wanda Allah ya wada masa a duniya za ka gane sai ya gida mai kyau ko to dan Allah da ni da kai da kyau ku tafi lissafi ya gidan manzon Allah yake aljanna ya unguwar su manzon Allah take aljanna kai dai ka san Allah ya masa tanadi dan Allah da kokolwa ka yanzu kai ka fita a gidan aljanna ba unguwar su Allah take ba gidan sa yake to yanda Allah ya hada mu a wannan guri Allah ka hada mu a gaban gidan manzon Allah Allah muna roƙon ka mun ga wani guri wanda ba bai guri Allah ya sa mu gidan manzon Allah a ce ya fito ko yana don ko mu kira shi na alfarmarsa Allah ya sana mu da annabi a duniya za ka gane cewa ai ungar masu kuke da ni an yi sai ina ne ko da dan Allah ya san da wanda Allah sabon sa ya tsare shi irin sai na Abu sai na Umar da dukkan mu masoya annabi wanda to da aiki ne da kuma Allah domin ba ai wannan wajen mun sai ko har mu da Allah shi ne da Allah yake da rayuwa haka mun gode Allah da Allah ya mu wannan bin wannan wannan maulidi sai khalifa da Fatima shi ne sai mun ka go wannan bin alhamdulillah ma da ma da inda aka bada annabi wallahi kuma ma sai ai da mu su da annabi ba mu ce muna tsawura ne ba mu san juna ba muna da ya gidan da Muhammad shi da ya gidan shi al'amura sai gaisuwa ya ji hakuri da shi ne wanda shi ne wakilce shi nan garin kuma dama adin shi rubutai ne halin shi ne haka nan gidan ku ne dama namu ne gaba daya ne ta gidan ku ne da zai ji insha Allah ya saka da lafiya Allah ya saka mun gode ya ga kowa akwai gurin da Allah ya Khalifa wannan Allah ya dauka shi akan addinin musulunci ba konar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk inda kace al-taniri al-tagazu al-taniri al-taniri masoyin annabi sallallahu alaihi wasallam a dukkan jama'an nan za ta ne ta dan gyara ne mutane sun guri gaskiya ne malam ana nuna farin ciki da zuwan ka kuma muna murna Allah ya kara masa Abdullahi wanda shi zai dora yanzu kafin Mike bismillah sai akwai maza kuma baya kai kula da sayar annabi jama'a kuma ce alhamdulillah alhamdulillah ka kammala kenan a ban ina tare da shi ina annabi mu kara fadin alhamdulillah alhamdulillah yana ina ne shi da fadin alhamdulillah alhamdulillah mun gode ma Allah
da Allah ya mana wannan babban arziki ya azurta mu da zama da maulan mu shehu a wannan bigire mai albarka kamar yadda dan uwa masoyin Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya umarni akan cewa dan Allah girma annabi kowa ya zauna ya kamata mu girma manzo Allah kowa ya zauna saboda annabi Muhammadu wannan guri an dole dan manzo Allah kuma saboda girma sayyidina rasulullahi to ya kamata a samu nutsuwa ne kowa ya zauna domin shehu zai miƙe da kansa ko kowa zai ganshi zai kuma karanta mana maulidin annabi Muhammadu kamar yadda aka saba idan maulan mu shehu Allah ya kawo mana shi wannan guri maulan mu shehu yakan zo mana da karaba na karatuka wanda maulan mu shehu din yake yin mana a yau ma gashi an zo da wannan tsaraban karatuka din wanda ana so ne dukkan masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su cire memorin su kawo a Allah na gaba gaba ne da Allah su zauna. Allah na gaba gaba da Allah dan zan zauna. A yi hankali. Sai Muhammad kafin a talili a taga zuci a sa. وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد ومن معلمنا بشرنا بشرتي والله بخير ما يعود ana ce a lura da amina ita ƙari haji da shekara ɗin buɗe waɗanda har zuwa yanzu ko ɗugo ɗaya ka rage sai ka ka rage ko in ba wadda ce da an canza shi da can ya dace da ta amma ban da yanzu ƙwararren ke a cikin akwai dokoki na tauhidi a nan Allah tauhidi masu ƙwararren azumi masu Qur'ani, sallah masu Qur'ani, zakka al-Qur'ani, hajji al-Qur'ani, hatta magana aure al-Qur'ani, kasuwanci al-Qur'ani, mu'amala har da bangado. Har da bangado Allah. Har da bangado. Abada ina ce da bangado habu ko abada baza habu ba alƙalamin dare gidan cin masu fili masu cikin su sun fere ya yarda su ɗiɗina da afiya miji ana kulli fannin in ka zo fannin iyaye ba mahaifa masu daraja kamar sun Abdullahi sai da Amina da ɗan ajaba aba'u ila da shiri kowane uba har yau ya kasa haifo wani mutum kamar annabi kowace uwa har yau ta kasa haihuwa wani mutum kamar annabi ya samu ba a yi ba inda za a yi ba ta Ahmada لم ينشأ ولا هو ينشأ أحمد محمد صلى الله عليه وسلم إن كذا جنس ماتا Allah ba ni mata masu albarka wanda ba kamar su da farko sai da Hadija al-Kubra ga sai da Saratu bintu Zam'atu ga sai da Aisha
ga sayyida Hafsa, ga sayyida Zainab bintu Jahsh, sayyida Zainab bintu Huzaimata, sayyida Safiya, sayyida Maimuna, sayyida Juwayriya, sayyida Hindu ummu Salama, ga sayyida Mariya al-Qibtiyya, mata yan annabi Muhammadu, annabi Muhammadu, annabi Muhammadu, annabi Muhammadu, annabi Muhammadu, annabi Muhammadu, annabi Muhammadu. Ashe a jinsin mataye ba ala rubuta matayen annabi ala kulli fannin da zai mana ala kulli fannin suna wani ala kulli fannin da jiki ne wani ji tare da ma ɗaya ɗalibin namu ne da ma ɗaya mai to ala kulli fannin ala kulli fannin ala kulli fannin idan ka zo a jinsin ƴaƴaye ba ka na ƴaƴan annabi an bashi sai na alƙasim an bashi sai na abdullahi ga ɗan auta sai na ibrahim azza amma ta ga sai ga zainab binta sai ga zainab al-kubra sai ga ruqayya sai da mutum ga sai da faɗi mata zai yaya za a samu ayakan wa'annan za a samu ayakan wa'annan ana kulli fannin ana kulli fannin a jinsin littafai da duniya gaba ɗaya annabin mu ba ta ƙurani ga shehu Hassan al-Basri ga shehu Dawud Da'i shehu Dawud Da'i ga shehu Habibul Ajami ga shehu Ma'ruful Karbi shehu Ma'ruful Karbi ga shehu Sirri Sa'idi shehu Sirri Sa'idi ga shehu Junaidu Saliki ga shehu Daifuru bin Isa Abu Yazidu Al-Basdani ga shehu Muhammadu Shamsuddin Jami Jalmanu Marhar ga shehu Muhammadu Shamsuddin Janana Mazharu duk manyan waliyai ne ga shehu Abdulkadir Jilani ga shehu Abul Hassani Aliyu Ashazali ga shehu Ibrahim Dasuki ga shehu Ibrahim Ibn Adhama duk manyan waliyai ne ga shehu Sulaiman Jazuli mai dala'ilu ga shehu Muhammadu Ghazali radiyallahu ga shehu Muhammad Al-Shahir Abtadi Afandi a shehu Muhammad Al-Shahir Abtadi Afandi ga al'udurin makatori da barzahar makatori na shamar tijjani da kalalhu a safon shi akwai shehu alhaji Ali Harazimi albarrada faɗa mu ji shehu Ali Harazimi albarrada ga shehu alƙasimul annabi ga shehu Mahamudu Tunasi shehu Mahamudu Tunasi ga shehu Alhaji Tamasi ga shehu Muhammadu bin Nasar ga shehu Muhammadu Farani
ga shehu Muhammadu Gali, ga shehu Ibrahim Al-Wallahi, ga shehu Ibrahim Al-Bakali, ga shehu Muhammadu Budiwaya, ga shehu Muhammadu Buziyana, ga shehu Muhammadu Bukarara, ga shehu Muhammadu Bujama'a, ga shehu Muhammadu Buhasuna, ga Bilal, Hadim Shehu Tijjani, ga Mas'ud, Hadim Shehu ga shehu Ahmad Dadushi. ga shehu Ahmad Dadushi, ga shehu Bu'izzata Al-Karbi, ga shehu Bu'izzatu, ga shehu Bu'izzatu, ga shehu Ahmad bin Sulaiman Al-Tamimi, التنيمي لأنه محمد ga shehu Ahmad, ga shehu Ahmad bin Sulaiman Al-Tamimi, ga shehu Ahmad bin Sulaiman Al-Tamimi, ta ga zuci ga Gausu Barham, ga Gausu Barham. Wannan fannin ne kenan kaɗan daga ciki, amma ni MC ya ce ya ɗan cashe mana. har kaza halara ta yi wanda ba halara ta yi halara ta yi masoyin annabi ya kamata a samu nishaɗi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ni bai dan sako ko a mashi asabar idan sako kasa idan sako kasa annabi Muhammad القاسم النبي القاسم النبي شيخ محمود التونسي شيخ محمود التونسي شيخ علي بن التونسي شيخ محمد بن ابي النصر شيخ محمد النفراني شيخ محمد الغالي شيخ ابراهيم الرياحي شيخ ابراهيم البكالي شيخ محمد بودوايا شيخ محمد بن زيانا شيخ محمد بن قرارة شيخ محمد بن جماعة شيخ محمد بن حسونا بلال حاكم شيخ تجاني مسعود حاكم شيخ أحمد داوودشي. amma ni MC ya ce ya ɗan cashe mana. har kaza halara ta yi wanda ba halara ta yi Sayyidi Abu Bakar
شافعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد صلى الله على خاتم الأنبياء محمد رحمة للعالمين رحمة للعالمين محمد وعسى صراط المقومة لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله بحج المصطفى لختم الوداع بالكون والأخلاق فرحا وما لا إله إلا الله أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى سليت بنيران اشتياقي يا عمدا علقت به والناس في زينة الكرى تمتعت منه الدار إذ كنت مفردا وزيمت في هذا الزمان وإنني لفي غيرة ممن يروم محمدا ولكنني جليت قبل سباقهم وقد نلت تبريز القرون لعمدا ولملا وإنس العبد إنس مليكه وطوع يميل الكون عبدا مسودا ألا يا رسول الله وارفع شكايتي إليك وهاني ما ترى العبد سودا فهاجي وهاج المسلمين لا أحلته عليك فدبت لا إله إلا لا إله إلا الله يا الله دي بيا شيء أنا الله دي بيا ما سيجي النبي محمد النبي محمد صلى الله عليه وسلم an yanzu fa ni sallallahu alaihi wasallam ratsa ne ai so muke mu ji waje ya ku fashewa ga ku da murya Allah ya ba ku murya idan ku fi wa annabi hidima da ita ba wa za ku yi wa idan ku fi wa annabi salati ba da ita wa za ku yi wa wane mutum annabi Muhammadu to mun dan fara shiryawa annabi Muhammadu
mun dau hau kan hanyar shiryawa annabi muhammadu annabi muhammadu annabi muhammadu shine annabi ahmadu shine annabi hamidu shine annabi mahmud shine annabi wahidu shine annabi nawhi muhammadun rasulullah shugaba shine aslul wujudi ba dan shugaba ba da duk nasaban mai nasaba bai isa ikira kansa da su ahalin ilimi bane da duk nasaban mai nasaba bai isa ikira kansa su ahalin mulkin kaza bane da duk nasaban mai nasaba da masu kuɗi ba su kira kansu su ne tsofaffin attajiran gari kaza ko unguwa kaza ba a'a shi shugaba shi ne fa huwa aslul wujudi sallallahu alaihi wa sallam shi ne dan sayyidina abdullahi lalle yana da kyau wannan waje ya cika da shu'ara'u haka ya cika da masu yaban annabi su kadai ne ake kiransu ko ka ce abba na Fatima ko ka ce mahaifin Fatima idan ya wuce wannan din duka wani suna da za ka kira ta waya ce Allah ba zai kyale ka ba a ce da Allah yake cewa ya rasulullahi a rarra samun ita ka ji fa kusancin Allah da annabi amma yake kiran shi concrete ko ka ce ruwan buruji ko ka ce kwayukan duwatsun buruji da sumunti a hada a kwaba sai kai tunanin gada ce ashe ba gada ba ce da bawa ya hau kan gada ashe ba gada ba ce gada ce ta sullan kara wai za ta ɗau bawan ai ina ganin da bawan da kuma gada bu'ina za su yi kasa za su yi kuma in sun yi kasan da kasan cikin kasa saboda ne bai yi hidima a inda Allah yake son a yi ba to a sayyadi uban taro shugaban taro a sheikh malam الدكتور العلامة شيخ عثمان كسفة muna fatan alkhairi dan inda kuka je kun sauka lafiya Allah ya kara muku lafiya bijahi bayan da haka gashi wanda itara musu nadiyarsa muka taru a wannan waje shine al-muqaddam al-khalifa Sheikh Muhammad Thani Allah ya kara maka kusaci da manzon Allah wanda ake masa lakabi da Fatima mai Fatima ko na Fatima la ilaha illallah wanda ake masa lakabi da mai Fatima al-Fatima ko kai za a karatu ne a'a ba hagara ta kai hadara shi ya sani wallahi ba zan koye muku ba ina iya sa a'a ai tun da kai a muku la ilaha illallah ku MC da ya ce ai sha'iran wannan waje da ku آمين أعوذ بالله العظيم آمين وبوجهه الكريم آمين وسلطانه القديم آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين اللهم صل وسلم وبارك وكرم وشرف وأنعم وأقلي وألتي وأتم وزكي وأربي وأوفي على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم على سيدنا محمد رسول الله على سيدنا محمد رسول الله النبي محمد النبي محمد النبي محمد النبي محمد الشيخ أحمد تجاني الله تعالى عنه الشيخ أحمد تجاني الله تعالى عنه الشيخ
Tijjani radiyallahu ta'ala Abul Abbas Abul Abbas Inyas Achew Ibrahim Inyas Alhamdulillah, kowa wanda ya zo ko da yanzu ka zo za mu ji labarin wanda ake kira da shehu a tarihi a yanzu. Alhamdulillah sun zo kuma sun yi addu'o'i a wuri da kawai iya addu'an da suka yi ya wadatar da komai. Ya wadatar da garin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a wani hadisi idan bayan Allah suka zo kamar wali kenan idan ya shigo gari to ana ɗaukewa mutanen da ake azaba na tsawon kwana 40 idan wali ya shigo gari ma'ana an ce wali ana nufin yarda Allah kenan wanda Allah ya yarda da shi Kuri bai amshi komai ba sai fadin mutum sai ya dace nisa'il alamin umma biya tun farko wani mace awwal asali mai kuyi ke ganko kai hadi ma ina so in so ku so in so ku da yi ganko alhaji na kudi yanzu dan gobe sun to kai kula min kwazo idan kin da ke ta hazo gaba ce akuwa umma na tuba sitira adam bayi hadi ma isa albasari alkibla bar duba da kai wuri a bai kai ba kai ana faɗanki bari mutum kai ya banki manufata ba ya ba ne mai za a faɗa faɗi musulunta kai ba su ba ba su mun yi bi an shi komai ba sai faɗi ma ban duba sitira adam bayi faɗi ma ina almadari alƙibla ban duba da sai mun yi banki ban kai ba ni ake rasuli ina son ki da dinka masoyanki kai soyayyanki take min daɗi ke sa ni shauki ba abin da ke yi min daɗi sai saki da hanyoyi ki bani daɗi wannan kan na rasu na abai ya fitan hakikanki rayuwa ta na baki ba za ni yi abin da bake ba su zo hadin bayi hadi ma ina madadi ayyuka bar duba sai wani abin ki kai sai ya tafi misa'il alamin umma biya tun farko hadi masa awwal asali mai kuya ke farko hadi ma ina so in so ki ne yi farko alhaji ne ku ne yanzu dan goban su ne yanzu labbaika ya ali sirkin rasulullah wa dula imam ali zalika ali wallahi ba ta babu kamar gidi duniyar ali ita ba da ma ba ta yin haida muhammadu rasulullah ya san da
abin za ka tafi gaba daya a gane na amsu ke kawai ina murza sai da Fatima ta ka lafiya shiga wayan
san aikin da yi gani na san tun farko da kafin shi barke shi farin da soyi Allah har a sahabu su ma mun shaida aikin zikiri Allahumma salli ala sayyidina Muhammad da shekaru da abasu sirrin rayuwa ta ganin na basu ya rasu الصادق المصدوق القائد سيدنا رسول الله amma duk da haka annabi zai ce tashi ka faɗe ni tashi ka yabe ni in ji as-sadiqul masduqul qa'id isa maulana yake cewa shehu ibrahim babu wani waje da ya dace bawa nuna kirki iri ibrahim ya fi soyayyar manzon Allah to ku yi jirge ku yi zubar gade ku tsere ka take ka wuce shi idan ya hango ka wuce shi shi ma Akwai Ibrahim يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام